Wato na san haka za ta faru tun bayan da aka yi wannan yunƙuri na ƙoƙarin kafa haɗakar ƙungiya ta ƙasashen musulmi, wato military alliance tsakanin ƙasashen musulmi domin kare kansu. Ni na san wannan ita ce hanya ɗaya tilo ta kawo ƙarshen matsaltsalun al'ummar musulmi a faɗin duniya, amma kuma ita ce hanyar da za ta ƙara kawo ruɗani, cece-kuce da taƙaddama musamman tsakanin asalin maƙiya addinin musuluncin da kuma munafukan cikin gida. Jama'a lamarin al'umma ko kuma lamarin ci gaba lamari ne mai fuskantar ƙalubale kala daban-daban. Duk lokacin da aka yi ƙoƙarin ƙulla wani abin alkhairi za ka sha mamakin yadda daga waje daga cikin gida wannan lamari zai rinƙa fuskantar suka iri-iri ta yadda ba za a yi ƙasa a gwiwa ba har sai an ga an wargaza wannan shiri. Kun ga dai duk rikicin da ake a faɗin duniya gabaki ɗaya musulunci ake cutarwa. Duk wata ƙasa da za ka ga an je an fatattaka ta, an kacaccala ta, an yi ƙungiyar ta'addanci, an yi waye, ƙasar musulmi ce. Yau musulmai su ne makaman da suke yaƙar kansu da kansu, ba don komai ba sai illa don tsabar rashin haɗin kai, wanda muka ce babu wata hanya da za a bi a faɗin duniya a samu zaman lafiya a tsakanin al'ummar musulmi illa iyaka a haɗa kai. Wallahi duk abin da kake so ka cimmawa a faɗin duniyan nan idan babu haɗin kai ba za ka taɓa yin nasara ba. Muna faɗa muna ƙara maimaitawa, amma babban matsalar al'ummar musulmi a faɗin duniya shi ne rashin haɗin kai da kuma munafunci. Kun ga kalmar munafuncin nan tana ɗaya daga cikin matsalarmu. Jama'a yau haɗin kan nan fa da ake magana, masu ƙoƙarin wargaza shi yanzu daga cikin gida ma aka fi samun su. Duk da na san cewa wannan haɗin kai zai fuskanci barazana iri-iri daga asalin wanda ba sa son haɗin kan ya tabbata, domin su da haɗin kan suke samun nasara. Da rashin haɗin kan suke samun nasara. Idan aka ce an samu haɗin kan nan shi kenan nasararsu ta ƙare. To za su yi iya bakin ƙoƙarinsu su ga sun dakatar da wannan haɗin kai, sannan kuma za su yi amfani da gurɓatattu munafukai na cikin al'ummar musulmi masu rarraba kan al'umma sannan su ƙara samun nasara ta wannan hanyar. Wallahi muna fama da wannan cutar wacce sai mun yi maganinta sannan za mu kai gaci. Yanzu ku duba ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Turkey, ƙasar Pakistan sun zo sun fara yunƙurin yin military alliance, wanda kamar yadda jiya na yi bidiyoyi har guda 2 kuma na yi live duka na yi bayanai sosai a kan manufar wannan military alliance ɗin. Ba ana nufin yin shi ba ne against wata ƙasa ta musulmi, hasali musulmin ne suka gane cewa duk duniya barazanarsu ƙwaya ɗaya ce, ƙasar Yahudu. Defense Minister na ƙasar Pakistan ya fito ya yi wannan maganar. Ƙasar Turkey sun fito sun yi wannan maganar. Duka manufar abin duka a kan ƙasa ɗaya tilo ce da take ƙoƙarin wargaza su ko kuma ake amfani da ita ana wargaza su. Su waye suke amfani da ita? Ƙasar Amurka ne, duk duniya sun sani. Ba wani mutum mai lafiyayyen hankali da bai san haka ba. Kowa ya san gaskiya, kuma kowa ya sani bayan ƙasar Amurka ce uwargijiyar taimakon wannan ƙasa ta wargaza ƙasashen musulmi, wasu kuma daga cikin ƙasashen musulmin suna zuwa suna raɓar ƙasar Amurka, suna taimakon ƙasar Amurka, suna kasancewa tare da ita, amma ba su taɓa jin ƙalubale ba ne a ce yau musulmi kuma yana ƙarfafa wanda shi ne yake taimakon ƙasar take wargaza duniyar musulunci saboda tsabar munafunci. Wannan shi ne munafuncin da muke magana a kai. Wannan military alliance ɗin su sun san manufar yinsa, hatta ita kanta ƙasar Saudi Arabiyar a wannan karo an kawo gaɓar da take jin cewa lokaci ya yi da ya kamata ta fara raba ƙafa, tana zama jikinta daga ƙasar Amurka, ta fara mai da hankalinta gurin 'yan uwanta musulmi. Wannan military alliance ɗin bayan faruwarsa abin farin ciki shi ne sauran ƙasashen al'ummar musulmi na duniya sun fara marmaza suna gaggawar su shiga cikin wannan military alliance ɗin, domin abu ne da suka daɗe dama suna jira. Yanzu bayan Pakistan, Saudi Arabia da Turkey an samu ƙasar Egypt, wato yanzu ƙasar Egypt ita ma ta nuna matuƙar sha'awarta na shiga cikin wannan military alliance ɗin, wanda ta ce ita ma bai kamata a ce wannan lamari ya kasance babu ita a ciki ba. Saboda haka ƙasar Turkey yanzu ta biyo baya na nuna tsantsar sha'awa na shiga cikin wannan military alliance ɗin. Wato ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Turkey Hakan Fidan
ya fito ya yi bayani filla-filla game da sha'awar ƙasarsu na shiga cikin wannan military alliance ɗin. Yanzu kun ga an ƙara samun wata babbar ƙasa a Gabas ta Tsakiya ita ma tana so ta shiga, wato Egypt kenan. Wato wannan lamari labari ne mai daɗi, kun ga daga ƙasashe guda 3 manya an ƙara samun ta 4 wacce take so ta shiga. To sai dai abin da zai ba ku mamaki, wannan haɗin kan baya ga barazana daga kafiran duniya, to yanzu kuma ya ƙara zama barazana ga wasu ƙasashe su kuma a ɓangaren tasu siyasar, shi ne ƙasar Indiya. Kasancewar akwai Pakistan a cikin wannan haɗaka, ita kuma Indiya wannan lamari ya zama mata wani bambarakwai, wani ƙarin gagarumin ƙalubale a gare ta. Kun sani a faɗin duniya ita kuma ƙasar Indiya ba ta da abokiyar hamayya kacokan sai ƙasar Pakistan. Kwanaki na san kun san ɗauki ba daɗin da aka fafata, wai ƙasar Indiya ta ƙaddamar da wani operation, wai shi Operation Sindoor, wanda ya mummunar rashin nasara. Sun fafata ɗan taƙaitaccen yaƙi tsakaninsu, da ƙyar dai aka shiga tsakiya aka raba su. Kuma wannan yaƙi kullum tanadin yinsa ake yi. Ƙasashe ne guda biyu masu makaman nukiliya waɗanda kowa yake jin cewa ya isa. Ƙasar Indiya tana nan tana ƙera makamai, tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Rasha. Haka zalika ita kanta ƙasar Pakistan tana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar China, haka zalika da ita ma dai ƙasar Rasha, amma dai ƙasar Rasha ta fi karkata kan ɓangaren ƙasar Indiya. Wato waɗannan ƙasashe kullum tanajin makamai suke yi wa junansu da neman gaɓar da za a goge raini a kan takun saƙa da yake tsakaninsu tsawon shekaru. To yau kuma sai ga shi an zo an yi military alliance da Pakistan da Saudi Arabia da Turkey. To yanzu kenan idan yaƙi ya ɓarke tsakanin Indiya da Pakistan, kenan waɗannan ƙasashen za su shigan ma 'yan uwarsu ƙasar musulmi kenan a taron ma ƙasar Indiya. Kun ji kuma inda wani gizo ke saƙan kenan. Wato shi dai wannan military alliance ɗin da ƙasashen musulmi suke so su yi, hanya ce ta tsiransa gabaki ɗaya, kuma gagarumin ƙalubale ne ga dukkan wani mai neman wata ƙasar musulmi da sharri yana so ya afka mata ko ya laƙume ta ya shafe ta a doron ƙasa. To jama'a kun ji wani inda gizo ke saƙan kenan. Wato wannan ya ƙara bayyana gaskiyar lamari, yadda al'ummar musulmi aka ɗaɗɗana musu tarko ta kowane ɓangare, ake amfani da rarrabuwar kansu ana kacaccala su ana nasara a kansu. Kenan yau da a ce ƙasashen musulmi kansu a haɗe yake, duk wani ƙalubale da barazana da suke fuskanta a faɗin duniya ya zo ƙarshe kenan. Jama'a ku ji wata sabuwa fa, ita ma Indiya ta shigo da nata fagen. Wani yana kallon shi musulmi ne, amma shi yana kallon ƙasashen nan guda 3 da suka haɗa kai, Iran suka haɗe ma kai. Ita Yahudu wacce ita ce ainihin matsalar, ta san cewa gabaki ɗaya ita ce target a wannan haɗin kan da aka yi. To baya ga ƙasar Yahudu kuma ga Indiya. Yanzu kuma Indiya ita kuma ta gano cewa fa gabaki ɗaya wannan military alliance ɗin lallai ilalla fa gabaki ɗaya a kanta zai ƙare. Saboda ku ma dai kun riga kun san me yake faruwa tsakanin Pakistan da ƙasar Indiya. Jama'a to kun ji fa yadda lamari ya ƙara faɗaɗa. Kafin uwar gijiya kacokan ta zo ta gano, yanzu fa ita fa za a mai da ita waje kenan. Duk wata garaɓasa da roman dimokuraɗiyya take sharɓa a Gabas ta Tsakiya, ta haɗa gagarumin yaƙi, ƙasashen Larabawa su ruga da gudu su ta siyan makamai a hannunta, suna siyan air defense system, suna siyan interceptor, suna siyan missile na kare kansu. Wannan uban cinikin da ake yi zai zo kuma ya ja baya kenan. Babbar magana, tun da in yaƙi ya ƙare ai babu magana siyan makamai, dama su sai ana gwabza yaƙi suke ciniki. To in ba a yaƙi kuma fa me zai biyo baya? Kun ga ƙarfinsu zai ragu. Ina tabbatar muku da musulmin duniya za su fuskanci mummunan ƙalubale game da wannan haɗaka. To yau sai ga shi abin takaici, maimakon a ce mun ƙara dunƙulewa muna fuskantar ya za a yi mu tallafi wannan haɗin kai ya tabbata, a'a yanzu munafunci ya riga ya shigo a tsakaninmu. Musulmin ne ma yanzu ake zugo su a ce waccan ƙasar ai ku take ma wannan alliance ɗin, waccan ƙasar ai ku take ma wannan alliance ɗin. Ana so a haɗa chaos da firgici, su isu su fara lalata alliance ɗin. Idan suka gagara lalatawa kuma su sai waɗancan ɗin su shigo ta ƙarfin tsiya ko ta halin ƙaƙa su tarwatsa shi. Yanzu dai kun ga abin da na kawo muku na ƙasar Indiya. Ƙasar Indiya yanzu za ta yi ta working ita ma ta tabbatar ta samu haɗin kan wasu ƙasashe an wargaza wannan military alliance ɗin. Ƙasar Yahudu dama ba sai na gaya muku ba, ina jin ba bacci yanzu da aikin ta number 1 a faɗin duniya shine rusa wannan military alliance ɗin. Haka uwar gijiya babba mai zuwa tana bin ƙasa ɗaya bayan ɗaya, ta ce wannan ƙasa tana ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya sai ta tarwatsa ta, sai ta
lalata komai a ƙasar sai ta hana ta mallakar wannan makami. To ita ma kun san ba bacci, yanzu dole za ta tashi tsaye sai ta ga yadda ta yi ta rusa wannan military alliance. Jama'a babu wata nasara da al'ummar musulmi suka taɓa samu ko suke shirin samu a faɗin duniya sama da wannan yunƙuri. Shekaru da dama abin da ake ta hasashe kenan ana kira ga al'ummar musulmi su yi domin su tsira. Yau ga shi wannan abu yana shirin tabbata, amma babban ƙalubalen da aka fara fuskanta shi ne ƙalubalen cikin gida. A samu haɗin kan musulmin ya tabbata a kai ga overcoming ɗin dukkan wata barazana da dukkan wata matsala da take addabar waɗannan ƙasashe. To jama'a wannan shi ne kun ji fa halin da ake ciki. Wato mu dai a kullum mu ne koma baya, mu ne maƙiyan kanmu da kanmu. Yau ga kafirai marasa addini ɗaya, marasa yare ɗaya, waɗanda suke da al'adu mabambanta, duk sun aje waɗannan fitintunun a tsakaninsu, sun zo sun dunƙule sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Waɗanda suke da mummunan tarihi a tsakankaninsu na yaƙar junansu da yi ma ƙasashensu kisan gilla, wanda da a ce wani tarihi ake ɗaukowa a ce ba zan yi abota da kai har abada ba, idan ka kalli tarihin abin da ya faru a ƙasashen nan na Turawa, kai ka san maganar alaƙa ta kusa ko ta nesa babu har abadan abada. Amma yau a ce waɗannan mutanen sun aje dukkan waɗannan bambance-bambance, sun haɗe kansu, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, suna ƙalubalantar duniyar musulunci. Yau a ce su musulman ne suke da muguwar zuciya da muguwar ƙulli da ƙiyayya a tsakaninsu ta yadda suke jin cewa har abada ba za mu iya yafe ma kanmu ba. To meye ma ya faru a tsakaninku da har kuke jin cewa babu yafiya? Duk mummunan abin da ya faru a tsakanin ƙasashen Larabawa bai kai abu ɗaya zuwa biyun da ya faru a tsakanin ƙasashen kafiran nan ba. Na kawo muku misalai har na gaji. Na ce yanzu ku kalli ƙasar Japan. A duniyan nan wa ya fara harba ma Japan makamin nukiliya? Ƙasar Amurka ce. Yanzu duk duniya ƙasar Japan wace ce babbar ƙasar ƙawarta? Ƙasar Amurka ce. Harkar tsaro, harkar makamai, duk wani abu na duniya yanzu tsakanin Japan da Amurka ake ƙulla shi. Amma me ya faru a tsakaninsu? Yanzu akwai wata ƙasar musulmi da irin wannan yaƙin ya taɓa faruwa a tsakaninsu? Babu. Amma musulmi ne ke cewa ba za mu haɗa kai da 'yan kaza ba saboda bambancin aƙida. Yau ku kalli ƙasar Yahudu da ƙasar Germany. Ƙasar Germany kun san me ya faru, mai gashin baki da ya fito daga cikin ƙasarsa abin da ya ma Yahudu a faɗin duniya. Ba a taɓa ma wata ƙabila irin wannan abin ba, akan abin da mai gashin baki ya musu. To amma yau ƙasar Yahudu da ƙasar Germany tsintsiya maɗaurinki ɗaya ce, harkar tsaro, harkar tattalin arziki tare suke ƙullawa. A kwanan nan ma sai da na ga sun ba su submarine, wannan katafaren jirgi da yake nutsewa a ƙarƙashin teku. Germany ta ƙera ta ba ƙasar Yahudu wannan jirgi. Amma yau su musulmi idan ka kalli tarihinsu, duk irin mugun saɓani da yaƙe-yaƙen da ya faru a tsakaninsu, na rantse da Allah bai kai yaƙi ɗaya ba akan wanda ya faru a tsakanin waɗancan ƙasashen. Amma duka sun haƙura, babu zuciyar musulunci a cikin zuciyarsu. Sun haƙura sun aje wannan bambance-bambancen aside, sun gane babban makaminmu na nasara a faɗin duniya shine alliance. Kuma ga shi nan kuna kallo kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Babu maganar yaƙi a tsakaninsu, sai dai maganar taimakon juna da makamai, taimakon juna da harkar tattalin arziki. Shi kenan fa suka zauna lafiya. Amma yau a ce ku ne kuke da'awar musulunci, amma ku ne nan kuka fi kowa ƙiyayya da gaba da juna, da mugun nufi a cikin zukatanku, mabiya zuciya ba alkhairi, jagororin zuciya babu alkhairi. Da zarar ka zo ka ce a haɗa kai, wani munafiki zai fara ƙirƙiro labari na sharri da ƙarairayi yana haɗawa wai shi sai ya yaɗa a tsakankanin musulmi don ya raba kansu. Da Allah ku duba, yanzu jiya live muka zo muna yi, muna ba da abubuwa na a dawo a haɗa kai. Yanzu ai an sani a ƙasar Yemen akwai Houthis, akwai gwamnatin Yemen da ake yaƙi wanda Saudi Arabia ta shigan ma gwamnatin Yemen. Amma ba iya Saudi Arabia ba ce, Amurka ma ta shiga, Yahudu ma sun shiga. To kai banda kai ƙidahumi ne ba kai tunanin me yasa Amurka take goyon bayan waɗancan ba? Amurka ƙasar musulmi ce, sakare sha-sha-sha. To su ne suke haɗa kiyos a tsakaninku, su ba waɗancan makamai su zo su haɗa faɗa ku yi ta kashe junanku. Nan na kawo misali na ce ga ƙasar Siriya nan, wanda ake nema ruwa a jallo shi suka taimaka ya zama shugaban ƙasa. A yanzu me suka so su sa shi ya musu aiki? Shi ne ya zo cikin ƙasar Lebanon ya ce zai yaƙi Hezbollah. Kamar yadda Saudi Arabia take yaƙi da Yemen, take yaƙi da Houthis a Yemen. To su ai buƙatarsu sun san cewa idan za a yaƙi Houthis, Iran za ta zo ta shiga.
To yanzu yaƙi zai kacame tsakanin ƙasashe guda uku na musulmi, Iran, Yemen, Saudi Arabia. Ba su da matsala ba su da asara da haka, ku yi ta yi. Kamar yadda suka je suka shigo Al-Julani Muhammad Ashara ya zo ya yi yaƙi da Hezbollah a Yemen, Iran ta zo ta shiga. Kun ga a cikin ƙasar Lebanon ana yaƙi tsakanin ƙasashe guda uku na musulmi. Ba su da asara ba su da matsala a haka. Yau sai sakare sha ji rinka ɗauko maka labarin ƙarya. Wai an kafa wai Hezbollah ne a Houthis a Yemen ne, wai don su mamaye ƙasar Saudi Arabia. Da Allah ji wata ƙarya. Ko ina suka samo irin wannan labaran? In ka tambayi mutum me source ɗin labarin nan, a ina ka samo, bai ma san inda ya samo shi ba, shi dai ji kawai ana yaɗa farfaganda. Dan a ce a'a yanzu ita ma manufar ƙasar Yahudu na ɓallar ƙasashen musulmi su zama gari ta ƙasarsu. To ita ma Iran irin manufarta kenan a sauran ƙasashen musulmi. Shi kenan shi burinsa ya cika in ya kawo wannan labarin. To jama'a wannan shine sakarcin da yake damun al'ummar mu. Kusan duk wata hikima ko wata dabara ko wata hanya ɗaya tilo da ake nema a bi don a tsira, sai ka ga daga cikin gida ake so a fara datsa wannan hanyar kar ta tabbata, kafin su asalin maƙiyan su zo kuma su haɗa ku gabaki ɗaya su murƙushe ku dukanku. To wannan shine sakarcin da muke fama da shi. Wallahi jama'a haka nan za mu yi haƙuri mu ci gaba da bayani kuma muna taya junanmu da addu'a, domin nasarar musulunci nasarar mu ce gabaki ɗaya. Yau idan musulunci Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi, ɗaukaka ta dawo, zaman lafiya ya tabbata, mu ne hankalinmu zai kwanta, mu ne za mu yi farin ciki. Duk ƙasƙancin da muke gani a faɗin duniya ya zo ƙarshe. Yanzu ka faɗa min wace ƙasa ce a faɗin duniya ta waɗannan mutane suke ganin ƙasƙanci irin wanda muke gani? Babu ita. Mu kaɗai ne kullum cikin yaƙi mara ƙarshe, kullum cikin yaƙar juna. A gabas ta tsakiya a yaƙi na makami, a sauran ƙasashenmu na musulmi a yaƙi na baki. Duk mun rarrabu, mun zama wasu irin watsatsun al'umma kawai saboda rashin haɗin kai. Wa ya ce maka dan kana da bambancin aƙida da mutum shine kenan ba ka ba shi har abadan abada, tsakaninka da shi ɗaga makami ne? Me yasa babu haka tsakaninka da kafirai? Duk abin da kake zargin ɗan wata aƙida yana yi da ya saɓa ma koyarwar addinin musulunci, to shi kuma kafiri ba. Shi kuma kafiri ya kake kallon shi kenan misali? Tunda kai addinin naka kacokan shi a gurinsa ba daidai ba ne. Annabinka, sahabbansa, kai duk wani abu da ya shafi musulunci shi bai kallonsa a matsayin wani abu mai kima da daraja. To yaya alaƙarka da shi? Shi ma kamata ya ka ɗau makami ka fara sararsa, ko wata mummunar gaba da ƙiyayya ta dindindin har abada ta shiga tsakaninku? Ko kuwa a'a yanzu kai aikinka ne ƙoƙarin fahimtar da shi meye addininka ya ƙunsa, addininka ba na ta'addanci ba ne, addininka hanyar tsira ne, addininka rahama yake nufinsa da shi. Kuma ma in kai hakan bai karɓa ba ya za ka yi da shi? Ai ba yadda ka iya da shi. Saboda dokokin da ake amfani da su yanzu a zamanance, babu wata doka ta hana mutum yin wata ibada. In ka ce za ka hana mutum yin wata ibada, kamar za ka yi yaƙi da gwamnati ne, a dokance ma kama ka za a hukunta ka. Yau ba izala ko ɗarika ko shi'a ko wata aƙida za ka ga mutum yana yi ba. Mutum ya je ya sassaƙa dutse ya ce daga yau wannan shine abin bauta ta, to dokar Najeriya ta amince ya je wannan bautar. Ya za ka yi da shi? Sai gani sai hange. Kana zuwa ka afka mai kai ɗan ta'adda ne. Ka hana shi bauta ma abin da ya yarda da shi. To tun da ka gane akan bisa irin tsarin abin da kake rayuwa da shi kenan, yanzu hanyar a zauna lafiya ya kamata a bi, kowa ya je ibadarsa, babu takura, babu tsangwama, babu ƙoƙarin ƙaddamar da ta'addanci a kansa. Amma kowa yana da ‘yanci ya je ya ibada, amma haɗin kai kuma wani abu ne da zai taimake ka, ya taimaki addininka, musamman mu a tsakankanin mu al'ummar musulmi. Kuma yau idan akwai zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi har ma da kiristoci, su waye suke nasara? Mu ne fa. Mu ne ake tururuwar shiga addininmu. Jama'a yaushe kake ganin ana tururuwar shiga addinin waɗancan, in ma ana zaman lafiya da kwanciyar hankali? Ba a shiga. To mu kuma da waɗannan ‘yan yaƙe-yaƙen da tashin-tashinan ake shafa ma addinin mu kashin kaji. Yau duk duniya ba wanda ya isa ya zagi addinin ka in ban da amfani da kalma ɗaya, addinin ‘yan ta'adda. Illa iyaka kenan. Duk wani sharrin duniya da zai yi don ya lalata addinin ka bayi da ƙofa, sai illa iyaka ya rinƙa jingina masa kalmar ta'addanci ta hanyar ɗaukan makamai da muke yi a tsakankaninmu muna kashe juna, da kuma ƙungiyoyi da ake ƙirƙira na ƙarya su shiga cikinmu suna kashe mu kuma suna shafa mana kashin kaji. Yau da babu kalmar ta'addanci da ake jingina mana, shi kenan babu abin da za a zage mu da shi. In ka san shi kuma ka rubuta min shi. Duk duniya maƙiyin addinin ka a yanzu ba yi da wata kalma da zai iya zagin ka da ita, illa ya maka ƙarya ya jingina maka ta'addanci.
ya ce muku ko addininku na ta'addanci ne. Yana fakewa da ƙungiyoyin da aka ƙirƙira ake cewa ƙungiyoyi ne da suke wakiltar addinin musulunci wanda ka san ƙarya ne ni na san ƙarya ne. Sannan kuma da ta'addancin da muke yi ma junanmu muke fakewa muke yi wa junanmu da sunan bambancin aƙida. Da shi suke fakewa suna zagin mu. To yau idan muka haɗa kai babu wannan ta'addancin, babu wannan yaƙe-yaƙen, babu wannan rikicin, to da kuma me za a zage mu? Baka isa ka zage mu ba, mun fi kowa addini mai tsari. Wannan shi ne gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa kan al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. A nan zan dakata, yau bidiyon ya yi tsawo, a yi haƙuri. Wassalamu alaikum.